kowanne gida akwai abba, to ai babu gidan da ba abba. A masallaci akwai abba, makarantu ma akwai abba, a kasuwanni ma akwai abba, ofis akwai abba. Ina matasa na ku ne abba abba gida. Sunana Ahmad Tijjani Fusaini, amma an fi sani na da Tijjani Gandu mai yar mai. Ni haifaffen unguwar Gandun Albasa ne wadda take cikin garin Kano, ƙaramar hukumar birni da kewaye. Waƙoƙin da ne ba za su lissafu ba, amma dai a tsarin kundi wanda muke fitarwa lokaci zuwa lokaci wato album, ina ƙaddara su guda 100. Na daɗe da fara waƙa tun ina yaro, ban ma riƙe shekarun ba, amma a lokacin da duniya ta sanna a matsayin mawaƙi 2011, lokacin da aka yi wata waƙa ta 'yar maye. Ni zubinki yana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zatonki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma ƙullo, kafa jikinmu zuwa hannaye. Da ina murna na dace, gashi yanzu ina ta bakan damiya ta waƙoƙi na ita ce da 'yar maye, amma bayan ita akwai waƙoƙi da yawa irin su halin baƙin ciki, irin su ta tuba, baba ka yi mata zaɓi, irin su ina mafita ga 'ya'yanmu, ma'ana waƙar sa kaya marasa kyau kenan. Saboda na fara da islamiyya, daga waƙoƙin islamiyya, yabo da faɗakarwa, to wannan shine sanadi. Insha Allah daga makarantar islamiyya ne yanda ake waƙoƙi haka na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka tashi kuma ta rayuwa, in ka tashi kamar almajiri, to ya kamata da abin da za ka yi ya kasance a kan layin da kake. To amma ana haka sai soyayya ta rinjaye ne, na zo kuma na shiga harkar siyasa. Gashi waƙoƙin faɗakarwa suna neman su zama tarihi. Ko da yaushe yanzu waƙoƙin siyasa nake yi, tunda ka buga wata waƙa ta abba gida. To alhamdulillah waƙa babu abin da bata min ba. Da waƙa na yi muhalli, da waƙa na yi aure, da waƙa na yi abin hawa, mota kenan, motoci ma zan ce, da waƙa sutura, waƙa abinci, waƙa komai. Matata ɗaya, yara na 2, namiji da mace. Akwai Hajara mai sunan mamana, ina ce mata ummi, akwai kuma Muhammad mabiyinta. Kwarai kuwa ita mata sani a ita gidan. Idan ba dogayen kaya na sa ba, na sa ƙananan kaya, na fito yanzu kamar zan faɗi, kunya kaina nake ji. Saboda na saba tun ina ƙarami, idan na fito gida mahaifiyata Allah ya ji kanta, ko hula ce ban sa ba tun ina yaro, sai ta faɗa ban sa hula ba. Na saba da haka, to wannan shine dalili. A harkar wasanni, kayan harkar wasanni ne kana yaro? Sosai kuwa. Wanne wasa kai? Na yi bugu, na yi langa, na yi turna, na yi odiyo, na yi yan goyo, to mun yi wasan bal da sauransu. To abinci kala 2 na fi sha'awa. Na farko dafa-dukan taliya, ta ji albasa sosai da busasshen kifi. Na biyu tuwon shinkafa da miyar kuɓewa ɗanya da naman rago ko akuya. Fata na a cikin lamarin waka, da ni da sauran 'yan uwana mu kasance mawaka ne wanda ake jin mu a duniya, ba wai iya garinmu ba ko iya ƙasarmu. Saboda shi yaran Hausa ya shahara, ya bunƙasa ba inda ba a ji, kuma muna da fikira daidai gwargwado.